A matsayin wani yunkuri na inganta danƙon zumunta, ƙungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa reshen jihar Katsina ta kawo wata ziyarar girmamawa da kuma ƙara neman sabo da juna ga tashar rediyo da talabijin ta Zima Manoma da ke a garin Katsina. Wannan ziyara dai ita ce irinta ta farko da aka kawo ga wannan kafa, kasancewarta sabuwar kafa da aka buɗe a ƙarƙashin kamfanin sadarwa na Zima domin yaɗawa da kuma fifita batutuwan da suka shafi noma da kiwo har ma da sauran al'amuran yau da kullum. Sannan kuma ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da tashar ta Zima Manoma, wadda ke watsa shirye-shirye da labarunta ta yanar gizo, ta soma fitar da labaru da suka shafi rayuwar al'ummar Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, tare da samun tarba ta musamman daga abokan hulɗa. Gaskiya mun ji daɗi kwarai da gaske, fatan mu ubangiji Allah ya sa wannan tafiya ta zama albarka a gare mu. Babban abin da ya ƙara ƙarfafa gwiwar shugabannin ƙungiyar ta likitocin dabbobi har suka kawo wannan ziyara shine fahimtar cewa tashar rediyo da talabijin ta Zima Manoma 'yar uwa ce kuma abokiyar tafiya ta fuskar kawo ci gaba. Mun ji daɗi da wannan, kuma a shirye muke mu ba da gudunmuwa ga wannan gidan rediyo da talabijin mu ga da programs, kuma insha Allah duk wani program da zan mu za mu rinka da yake mu zo, kuma program da kuka shirya wanda kuke buƙatar mu zo za mu ba ku gudunmuwa 100%. Kuma kuna buƙatar mu ba ku tsari na likitocin mu yadda za a rage makarai tebur haka mu rage canzawa da topics, ba mu topic sai mu rarraba mu members ɗin. Insha Allah za mu yi ready mu ba ku wannan gudunmuwar. Da muna baki da wurin da muke da su muna da private vet namu da kuma na wani cikin gwamnati duka mu yi ready insha Allah. Da ƙarshe ina godiya da dama da kuka bamu na gode kwarai Allah sa. Haka ma dai shugabannin ƙungiyar sun ɗauki lokaci suna jawabi akan abubuwan da suka sanya a gaba a ƙungiyance da kuma irin rawar da suke takawa wajen inganta ci gaban kiwo da kuma kula da lafiyar dabbobi. Duk da kasancewar tashar rediyo da talabijin ta Zima Manoma sabuwar buɗewa ce, to amma shi ainihin babban kamfanin na sadarwa na Zima ya ɗauki shekara da shekaru yana gudanar da shirye-shirye da sauran ayyuka da ke da nasaba da watsa labaru tare da abokan hulɗarsa. Wannan na daga cikin abubuwan da shugaban tashar ta Zima Manoma, injiniya Lawal Alti, ya shaidawa shugabannin na ƙungiyar likitocin dabbobi da suka kawo ziyara. Kofa abin da ke kamar yadda na ce, kamar yadda ka ce din kai ma din za ku abin nan, mu ma kofa mu abu da take in ma kuna da wani tunani kila wanda mu ba mu da shi, wanda kuna da wani program da kuke gani ya kamata shi ma is part of awareness ga al'umma. To Allah da za mu iya zama sai mu dinga genesis na program din da komai mu ga ya za mu rika produce wannan program din da wani mutane. Har yau har kuma gobe ire-iren wannan haɗa ƙarfi da fahimtar juna ita ce tashar Zima Manoma ke fatan samu domin cimma manyan manufofinta na yaɗa batutuwan noman rani da na damina da kuma kiwon kaji da dabbobi domin samun ƙarin yalwatuwar arziki da ci gaban al'amura a jihar Katsina da sauran sassan arewacin Najeriya. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Garba Abu Abdullahi Jikamshi daga tashar rediyo da talabijin ta Zima Manoma.